Sanata mai wakiltar Kano ta Kudu Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce ba shi da niyyar tsayawa takarar gwamnan Kano a zaben 2027 da ake tunkara. Ɗan majalisar ya jaddada cewa abin da ya fi muhimmanci a wajensa shine ci gaba da bunƙasar jiharsa ta Kano yadda ya kamata. Sanatan ya yi tsokaci kan jita-jitar sauya shekar gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa APC da alakar Abdullahi Ganduje da Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya bayyana matsayarsa kan siyasar Kano gabanin babban zaben 2027 inda ya ce ba shi da wani buri na tsayawa takarar gwamnan jihar. Sanatan na Kano ta Kudu wanda ya taɓa zama kusa a jam'iyyar NNPP kafin daga bisani ya sauya sheka zuwa APC ya ce ci gaban Kano ne burinsa. Sanata Kawu Sumaila ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da Lumana Radio wadda aka wallafa a shafin Facebook. Kawu Sumaila ya magantu kan siyasar Kano. A cewarsa duk da hayaniyar siyasa da ake ta yi abin da ya fi muhimmanci a wajen sahi ne a samu shugabanci na gari da zai haɗa kan al'ummar Kano tare da kai jihar matakin ci gaba da ake bukata. A yayin hirar, Sanata Kawu Sumaila ya jaddada cewa ba zai mara wa kowa baya ba illa mai hangen nesa da jajircewa wajen ciyar da Kano gaba. A kalamansa ya ce ba ingantacce kuke so ba wanda zai taimaki Kano ya haɗa kan Kano da ci gaba ba ni ma shi nake nema. Sanatan ya bayyana cewa wannan ne ainihin burinsa kuma hakan ne zai jagoranci duk wani matsayi da zai ɗauka a siyasa. Dangane da jita-jitar cewa gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin sauya sheka zuwa APC, Kawu Sumaila ya nuna cewa bai ga matsala a ciki ba. Ya ce Allah ya kawo shi lafiya ya sa ya zama alheri a Kano. Ra'ayin Kawu Sumaila kan Ganduje da Kwankwaso da aka tambaye shi kan yiwuwar dawowar tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso APC da kuma ko hakan ba zai haifar da matsala tsakaninsa da Abdullahi Umar Ganduje ba. A hirar da aka yi da shi, tsohon ɗan majalisar wakilan tarayyar ya ce mafita ita ce tattaunawa. Ya jaddada cewa manyan 'yan siyasa ya kamata su zauna su fahimci juna domin amfanin Kano da Najeriya gaba ɗaya, kuma su kaɗai ne za su iya kawo ƙarshen matsalar da ke tsakaninsu. Kan batun idan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai ba wa ɗaya daga cikinsu fifiko, sanatan ya ce hakan ya danganta da yadda shugaban ƙasar yake son a tafiyar da aikin da kuma abin da ya ji daga ɓangarorin biyu. A cewarsa Ganduje ya fi sanin Kwankwaso, Kwankwaso ya fi sanin Ganduje. Kawu Sumaila ya ce rashin zama a tattauna tsakanin manyan 'yan siyasar biyu ne ya janyo rashin fahimtar juna, yana mai nuni da cewa tattaunawa da yafiya su ne mabuɗin warware saɓanin siyasa a Kano. A cewar Abdulrahman Kawu Sumaila,